Mazaje. Wani kai menene a wannan film din kai me ka fito? Kai ne da na zo kallo ne amma na tashi a sound ne. Ka tashi a sound? Amma sai dai da waya nake sound din gaskiya. Wani kayan ai. Babu layi. Wannan film din naka ne ko kai ne producer? Ni producer ni jarumi kuma. Yawa. An kashe kamar nawa a wannan film din? Wajen 700 ne fa da wani abu. Gaskiya nake son ka faɗi ba ƙarya. Ko Mazaje da na kira nawa na bashi. Ni ina son ka faɗi min gaskiya ne. Ni kadai dan faɗa gaskiya. Haske. Dan da wata nan a ringa ganin ka. Wannan film din gashi nan an yi film mai rayuwar soyayya da mutuwa. Soyayya da mutuwa sunan film din. Me ka fito a film din nan? Ni ma na dan taka rawar gani a ciki dan ni ma jarumi ne. Kai jarumi ne? Kana ganin an kashe gaman nawa a wannan film din? To, in gaje da za mu tuwo farko muka hayo ofe. Naira 70 sai kawo mu daga can Zuro din Kaduna. Gari shi zuwa nan ƙauyen nan. Ishiru za a zo kanka. An biya su naira 70 sai muka zo aka sai fiye wuta naira 100. Naira ɗaya. Kaga nawa kenan 170. To ina gari har yanzu dai. Shi kameraman an ce a hanya kuka same shi. Kameraman din a hanya muka tsince shi. Kai kuka ba shi kamera. Muka ba shi kamera. To bara mu ji ta bakin kameraman. Assalamu alaikum baba wash. Yawwa an ce wai a hanya suka tare ka kawai ka zo ka musu kamera. Gaskiya. Kuma naga alaman film din yayi kyau. Gaskiya babban film ne. Dan a shekarar nan ni ban taɓa yin babban film irin wannan ba. Nawa aka kashe kenan kake? Nawa aka baka yanzu? Ni dai a maganan da na ji producer yana wai 300 ne budget din film ne. Naira 300? Yanzu na mashin ba wai maganar gaskiya ne ko wasa? Na to naga wannan zuka yan matan da kuka kawo. Fati lele. Fati wash. Wannan dankalin 30 ta ci. Ya sound din mu. Amma gaskiya wasu irin kayan aiki aka bani ban taba aiki da su ba tun da fara wannan aiki. Da waya ake sound din. Da waya ake sound. Gaskiya abin ya ban mamaki sosai. Adam Hussein me aka iya cewa? An sha wahala ko? Ba karamin wahala ba musamman ma ni a Kamile na tashi. Ga director. Wai kwana nawa ne aka baka labarin film din nan? Kwana nawa aka baka labarin film din da script da sauran karga duba? Gaskiya zama ne ma san ni fa rako Mazaje. Aka baka to ga Allah bai yi magana. Rako Mazaje ne. Daga rago Mazaje kawai sai naga shi producer ya zo ya same ni babu like kenan ban dan san ko shine producer na kuma yana continuity sannan yana sound aka zo aka ce min wai ni zan yi directing ba script ba komai aka ne directing banda directing kuma nayi costume wanda na kayan jiki na duk na tuɓe sai da na jarumi kai ne ka fito a jarumi a film din nan yauwa me zaka iya cewa ga da film din nan? A hakikanin gaskiya aiki yayi kyau. So kuma gaskiya bamu taɓa yin fim babba ba a wannan shekara. An kashe gaman nawa? A gaskiya an kashe kuɗi tsakani da Allah. An kashe kuɗi sosai. Dan mun kashe kuɗi yana ga zai kai 1,700. To assalamu alaikum ni dai abin da zan iya cewa shine yau aka kira ni kawai da yake to mutane na ne diga aka kira ni aka ce akwai film yau za a yi film nace to aje a yi ta mana to alhamdulillah ni dai yanzu ina ma kokari a bani kuɗin mai ni kuma da aka kira ni da sassafe aka ce min babban film ne ni kadai ake jira to duk da dai sunan film din ba a riga an gama samun shi ba da suna nan suna tunani abincin barewa a hanya to yanzu ni barewa a gida gaskiya ni dai na fito ofisin ogawa shi ne shine aka kira ni aka ce in zo emergency ashe aiki zamu je ni na fito a maman party to ai hakuri kar a gaba a ci abinci ba abincin barewa matsala aka samu abinci ba a location din nan ba mu ci ba to ni dai yanzu su zo su bani kuɗin mai ni ma ba ka ban kuɗi na